ita dai Rukayya Dawayya tana da fina-finai waɗanda suke masu tarin yawa, waɗanda suka zaga ko'ina. Duk inda ka zaga za ka ga ana sauraron fim ɗin Rukayya Umar Santa. Ainihin cikakken sunan ta kenan Rukayya Umar Santa, wanda tana gudanar da fina-finanta har yanzu a ina fim ɗin Dawayya, wannan ta suna ashe ta ɗaukaka har ake mata lakabi da Rukayya Dawayya. Rukayya Dawayya dai kuwa sun dai jaruma ce, kuma tana gudanar da harkar fina-finanta ne a nan cikin garin Kano, a nan ƙungiyar Kannywood. Tabbas Rukayya Dawayya ta taka rawar kuma ta ba da gudunmawa fiye da ina baka tunani. Don tunda Rukayya Dawayya take gabatar da fina-finanta ba su taɓa samun matsala da producer ko darakta ko wasu duk ma'aikatan fina-finai ba. Saboda haka kowa ina jin daɗin aiki da ita, ba don kuma saboda girman mutane da darajar mutane da ganin muhimmancin kowane ɗan adam da take yi. Yasa Rukayya Dawayya ke suna kowane jarumi, kowane producer za ka je na aikinsa a sa Rukayya Umar Santa. To mai sauraro, ka daure ka ga har ƙarshen bidiyon nan namu domin ka ga irin abubuwan da za mu gabatar a kai game da wannan jaruma Rukayya Umar Santa. Rukayya Umar Santa wacce take da fina-finai da yawa a cikin faɗin garin Kano, ta gudanar da fina-finanta ba tare da cin zarafi ko kuma tana ci gaba da ayyukanta kamar yadda ta saba a kowane lokaci. Ita dai Rukayya Dawayya jaruma ce, kuma tana gabatar da ayyukan wannan fim ɗin Dawayya da ta yi, wanda aka mata lakabi da Rukayya Dawayya domin rawar gani da ta taka a cikin wannan fim na Dawayya. Wannan fim na Dawayya kuma ya ƙara mata kima da daraja da muhimmanci kuma da ɗaukaka da ta samu a cikin wannan fim ɗin na Dawayya. Yasa take alfahari da shi, take jin daɗi da shi, take nuna ƙwazonta kai har ta ake mata lakabi da Rukayya Dawayya. A karan nan akwai wani kamfani na da wannan take fitar da ayyukanta da take cikin sa, saboda haka kuma tana kokarin fitar da wani aiki da za ta fitar da shi a amfanin. Ita dai Rukayya Umar Santa kun san cewa tabbas ayyukan da take ba ta aiki wanda yake dora da wani wadda alamun za ta cin mutuncin Rukayya Umar Santa. Rukayya Umar da to mai sauraro yau ka fara ziyartar cin alaƙa da nasa.